Kalmomin da Hausawa suka aro suke amfani da su. Hausa yare ne da ya samu raino daga yarika guda biyu a duniya. A fari Larabawa suka fara shigowa ƙasar Hausa, sai Turawa kuma daga baya. Hakan ya sanya wasu daga cikin kalmomin da Hausawa ke amfani da su sun samo asali daga Larabci ne wato ajami, ko kuma turanci wato boko. Misali daga albasa, wacce ta samo asali daga kalmar Larabci wato albasalatu, ko kuma kalmar bula, wacce ta samo asali daga turanci ko boko wato bulu. Misalin wasu daga cikin kalmomin aro sun haɗa da bulu wato bula, plan wato plan, spring wato spring, clear wato clear, grace greasy, road roady, bandage bandage, coat coat, bell belly, bank banki. Wasu kalmomi da aka aro daga Larabci kuma sun haɗa da adab adabi, zaman zamani, dalil dalili, sanad sanadi, balid balid, zina zina, shirk shirka, sak sata, haram haramun, wajib wajibi. Shin kun san da cewa wannan kalmomin aro ne ko kuma yau ne kuka fara sanin cewa na aro ne? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.